idan ka san kana shan coke ka je ka sayi koda na naira 100 ɗan ƙaramin nan. An ji wannan? Masha Allah. Ai na giya muku kes ɗin namijin goro ko? Na'am? Ka sai na 100. Namijin goro ka sai na 100. Ƙwalli ɗaya ko rabi ka ɗan jajjaka shi, ka ɗan daddaka shi. Shi namijin goron ɗan daddaka shi ko markaɗa shi ya samu ya markaɗu. Kok ɗin juye shi a cikin kofi don kana sa namijin goron duk zai out da ruwan. Sai ka zuba ka kaɗa. Sai ka ce wa matarka je ki ɗauko min kafi zabuwa. Ka san mai gida girki za ka yi a ke dai ki kawo min kafi zabuwa. Kuma kafi zabuwa ma ka ce mata ɗauko maka kamfanin Ajinomoto. An gane ko? Yawwa sai ka ɗan daddaka yi sai ka ɗan barbaɗa a ciki. Ka gauraya kar ka bata fa. Kar ka bata na ruwan kok ɗin za ka saka Ajinomoto a cikin ka daddaka. Sai ka saka ka kaɗa ya yi sha ɗin nan. Ka kurɓa. An gane ko? Na tabbata idan dai namiji bayana da sanyin mara ba ne. An gane ko? Irin ya haɗu da STD. Duk ɗa namijin da ya sha wannan haɗin da na faɗa yanzu kana sha. Wallahi minti 5 na yi. An gane? Minti na? 5. Ita kuma matarka in kana so a ranar ka ga an yi yaƙin mai to za a yi. Ba sasa. To kai ma ka shiga mata da nata. Naira 100 ya ishe ka nata. Tun daga hanya ka so dibino na 30 ma isa. Mazar ƙoila na 30. Dibino na 30. Karta markaɗa kai kana haɗa wannan ka ce da ke ma kina cin wannan. An gane ko tana cin me wannan. Kai ka kurɓa na rantse idan kowa ya ci in dai kowa lafiyayye ne ba yana ita in ba tana da problem na PID ba to wallahi ɗayan biyu ne minti 5 na cika zuwa 7 ko ka ja ta ko ta ja sai ɗayan biyu ya faru. Ka yi mana subscribe sannan ka latsa alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.